ina mata. Akwai mata. Ah, da wani babu turki, kullum akwai mata, kullum akwai mata. Ali bai gani ba wai. Wace diya kake so? Eh, ina na fisa da kafaji wa. Muje gidansu. Ba wala ba wai. Amma fa sakina yelgo yelman yan saraki. Baba Buhari Ali, eh, komandan Allah ba. Ala. Komandan Allah ba, Ali zan nan shi wai. Et puis, c'est l'argent. Allah ya ko kudi dewa. Wallahi. Ako kudi. Ki ne kone pa di jalo wai. Allah ya komanda pose na ba Ali jalo pose shi wai. Et puis l'argent. Wallahi Ali zan ba ko kudi dewa. Ai ga ne hita. Eh ne pisa. Bon, on a ba wai. On y va. Lawat. Wala na fisa wai. Alor na fisa. Eh mata. Ali jalo ina bane wai. Kin war hal na kike da Allah ju. Ki biya sai kici ba yel manyan mutane ba. Lawa kai mine na wani mallau. Biya ko ina na wuce in juye in dibe ku ko mine ne. Yi mana yau bika jiba ki dibe mu. In kuna mini magana ko ina kawai na wuce sai ku rika bina ko ina na wuce ku rika bina me wannan ni wani. Yo san ki yake. Yo yana so na ko ina na ta sai rika bina kamar na muku sata. Yo ke kin wada haka. Ka to ina ruwan ki kuma. Eh. Lawan. Me gida? Eh, ka fadi na riya wannan Ali da Luna fa shi kamar ya mutu. Kina ji ya sanki kamar ya mutu. Yo yana so na haka ya kuke kai ko ina na wuce sai ku rika bina kamar na muku sata yana so na haka yake mini. Eh, ifol durka ma ta da laba. Da sunu gal. Ifol durka. Kina ji ya zo daga can Senegal. Can ne garo su. Eh fi. Ce su fadla ka ta masu wai. A kawo na ko na Ali Jallo. Dakar. Ki kore Dakar? Ah. Salamu bilad. Billahi grame voya na wai. Il faut lui dire ça. Na ji shi dan babban gida ne. Dan mai arziki ne shi ma kaman ku yan manyan mutane. Shi ma a garin sa kanan ne. Et puis, moi je vais lui, je vais marier lui. Na ji ya son ki dan ya arme ki. Hmm. Eh, ça. Eh, lawa. Qu'est-ce qu'elle a dit? Elle n'a pas quoi ça va? Ah, tayar de mi gida. Elle est d'accord? Elle est d'accord? Hmm. Ah, ça c'est bien là. Bon, voilà ba. Naisa? Na'am. Ya kina. Sakina? Na'am. Si da wani ne kuna hira? Wayan su ne suka zo suka ce wai army na za su yi. Army? Eh. Su wane ne? Ah, ni ban san su ba. Ah, bakin Baturin nan ba ne? Ni dai ban san ba. Ba haka mu kai da ke ban Naisa. Ko shi ko ni? Kai dai. To ina zan tinda muka tsaida mu da ke. Ya dan shine na kore. Eh ni kuma so ne kake ga min gaskiya. Ko shi ko ni? Kai dai. A'a. Ya in ni ne ni na kashi gidan naku? Eh ni na san su ko zuwa su kai. Ki ga min gaskiya. Ko ba haka ba. Ko ki ga tsaye shi ko ni? Tunda ni ban na yarda ana wannan kini-kini ana gewa ana komawa ko shi ko ni kirji na ga min gaskiya. Ki san matakin da zaki dauka ke gani tafiya zai. Eh sai an jima. To. Saba lafiya lafiya lo kwakwa kai baka zuwa gidan nan sai na aika aje a nemo ka eh malam eh nawa ne ka bi ni bashi ai babu bashi wau babu bashi dan ma eh babu bashi ah dan kai ma kana baya baya dan can gidan sarki ma tambaye ka aje manyan hada ne duk tambaye ka suke ko kana can gindin jajayen nan na banza a gindin su wallahi malam eh na sara mutum banja to wallahi mutum banja kuma ga yarinya da kazo kana so ta mu ta babban Buhari ya babban Buhari Nahisa to kai ka ki ba mu yarda ka kuma can gindin jajayen nan kafirai eh madam eh wallahi nasara wanda mutum banja asila wuri take zai to ka gani da ka komo gindin mu kana bin mu gaskiya wannan yarinya da babban Buhari wanda ake kira Nahisa ya malam gabto wannan sai in baka ita komai da komai in baka da wallahi malam wajen rantar da mu to in ka komo cikin mu wannan komai sai mu baka
Ali Jallo yariyan wannan yariyan wannan sai an baka komai da komai dan duk wanda ka sani manyan buhadan wannan duk diyan su nike ba da su nike musu aure komai da komai malam mu afartu da ka ba mu yarda komai muna baka wannan to kaga yanzu akwai wata babbar shawara za mu yi ta a gidan sarki sai da kai yaya ka gani wallahi malam tun sai ka sulta yi ladiman jesu a wuku jesu da kwa kusur rasa mem kaptar ce kufin lulatar to shi kenan alijan da zan ma kyauta kaga wannan zinari ce wannan zinari ya ce malam sassai ni fawar dugur dugur wannan daga zela na kata sassai war pir malam daga zela na kata wannan da na baka dan ka taimake mu ne shi yasa na ka na baka malam kai ka ba wannan wannan na baka shi saboda kuma wani zancen auren yarinya wannan ba komai bane za abin da za a bada dewa ba wallahi malam tu sai ka buya da mai mu za faresa to shikenan mu za faresa da ka yarda fa ta fili malam to shikenan yarda ka muke so sai fili malam to shikenan wanda ratar da ku kamfa ku da jajayen banza can sa nasara banza ba mutun kirki to gashi wannan sa malam alijalo ya mal alijalo ya kwanta to madalla to muna jime parti a la maison to shikenan me vendre dit c'est sûr to shikenan sûr to shikenan na yarda Allah yarda vendre dit c'est sûr to shikenan Allez, Jalou, va venir voir. Stop. Amin, Amin, Mario. Amin, Malin, Yaru. Amin, Shati, Mama. Shati, Mama. Amin, Mama. Amin, Mama. Amin, Mama. Amin, Mama. Amin, Mama. Amin, Jalou. Abin da ya samu ka tare shi ne. Kishin ƙasar mu. Da iya wuce da nauyin jama'a da ke kanmu masha Allah ya kamata yau mu duba mu san abin da za mu yi gaskiya kuma a cikin ku kowa ya san nauyin da za a dora mishi masha Allah sun fasa Allah kar duwa kowa ya san aikin da ke gaban shi don fasa Allah kar duwa tunda wannan sha'ani na turawa na jajjayen na ya ishe mu ya kamata mu fanshi kasan mu ya kamata mu kore su daga cikin kuciya kuciya to amma a rike asiri afiya sa a rike asiri afiya sa wannan abu da za mu yi bai kamata ba ya kuta gaskiya abinda zan shaida muku ce gaskiya babaka da sara amin malin yaro amin malin yaro wannan gida namu ne gaskiya ne malin yaro abin da yake gidan nan mu ya ci gaskiya ne malin yaro wannan jajaye ciniki kurin muke da su haka ba insha Allah su saya wani sifiya wani ba safiya gaskiya ne tun baya suka cikin shi da wuka ya kira shi gaskiya ne gaskiya ne amin malin yaro amin malin yaro sultan amin arigato rana da malam yaro ya kira ni shiri da ko gaskiya ne ayarda ba haka ne Rumi ba wani ba Rumi ba wani ba haka ne tani da ko mem sosare haka dutse ne Ali Jallo billahi billahi akasanam sunga sarki albori injai yaya kidan saru haka ba sarki lati jo ila ko mem sos pare gaskiya ne shi da ko billahi layar Amin Shati Muhammadu Galaya da kace in rubuta ta sarkin Kano albaka nasara Amin Shati ma Amin Shati ma Dan guguwa Allah baka yi Amin dan guguwa Amin wannan layar Na'am ka zabura ka tafi Kano Na'am ka damka ma sarkin Kano haka za a yi to fiya sa sai ga hannunka ga hannish an gama ranka dadi ka a tsaya wasa ranka dadi tun fasa nan fasa ga albaka nasara amin in yaje sai ya isa ta Sokoto ya ga wa malam makafu irin kokarin da ya saba yi ana aikowa nan kuma ya saki wani ya bada akawa albaka nasara shaka ne kin mamadu gaskiya ne shaka ne shi mamadu gaskiya ne Allah ya baka nasara amin malam ka malam gamto wata ɗan shawara ce nake da ita haka ne insha Allah kamar yanzu wannan bawan Allah Muhammad Sala ai ya kamata a tura shi Kano ya je ga Malam Sharif gaskiya ne gaskiya ne ya kamata in ya je kira Malam Sharif a gaban ka
kaga ba maki gaskiya ne wannan gaskiya ne amma sallah Allah baka nasara amma mamaki da aka biya mako insha Allah amma mamaki wanda wasa cikin wannan aikin insha Allah ummi za kai ku zo nan tare da mallam Sharif insha Allah eh ku zo da shi na insha Allah ka ce sarki yana bukatar shi baka nasara amin mallam yaro amin mallam yaro in za su tafi su bi ta gida gaskiya ne in shirya su haka ne zan musu sako wajen babba aboki na Ahmed Banzali insha Allah eh sun mallam to kai kuma ga nauyin da zan dora maka insha Allah zan gama ka da manyan manyan mayakan mu gaskiya in fasa idan kana zuwa so karshi kai dubara insha Allah ka je cikin siri insha Allah ka shaida ma sarkin Fulani aboki insha Allah da kai gama dabuwa insha Allah in fasa idan kana zuwa da sarkin yaki dan tima da jarumai dan gwamci insha Allah ka ji da kyau ma daga ladiman je kabaranda insha Allah da digegu insha Allah ka ji da kyau ma duka tattara su a turmini insha Allah kuma su zaman to a shirye suke insha Allah in lokacin yayi insha Allah zan neme ku insha Allah an gama Allah baka nasara amin mallam yaro amin mallam yaro to jama'a kowa ya ji abinda ake so da shi insha Allah kuma kowa ya sa abinda zai insha Allah wannan sha'ani insha Allah Allah ya ba mu sa'a amin amin kuma Allah ya ba mu rinja amin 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 tashi lafiya tashi lafiya tashi lafiya tashi lafiya tashi lafiya opa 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 nana ya Yo ke dai ne? Ke dai ne. Yo ina Ali Jallo. Wa Ali Jallo, ko ya ganne sai ya rika ce min ina Ali Jallo, ina Ali Jallo. To kina ke ko ba a sani bane da ke da Ali Jallo za ku yi armi? Ni, ke din. Me zan yi da Ali Jallo? Ina ruwa na da shi. To, me zan yi da shi? Eh, ni miji na, kin san miji na ko wane ne? Wani. Dan na ke. To, wani ne ke zo kuma? Ki sani ba sai na ce miki dan guguwa ko? Dan guguwa? Ki barakalla kan wasa. Ba ai ga yace mai yana zuwa. Ah to shikenan zan je zan bar ku. A bari je zan dawo a anjima. To to thank you. To. Naiza? Eh? Ina wuni? Lahiya lafa. Madalla. Madalla. Mhm. Bari da kuma ka sabar mu. A bari gauga nake yi. Aiki ne nazo na wajen sarki in duba.
duba yaya. Muna kansa. Madalla. Muna yinsa. To madalla. Yanzu an samu kaman nawa? Yanzu an samu kaman 100. To madalla. Akwai irin su in gani? Akwai. To. Eh a mai da niyya. Oh. Kashi muna kan ni. Wai. Madalla. Wannan yayi kyau. Wannan yayi kyau. Sai a mai da niyya. To. Yayi kyau kware. Ba da kokari. To muna da sarki ya ce yana son su da gaugawa ne. Da gaugawa fa sun samu. To madalla. Allah ya sun samu. Eh zan barin ku. A ci gaba da aiki. To. Sai an jima. To. Kande ce? Yau, Hadiza. Eh? Yau, Lale. Yauwa. Maraba. Kande? Hadiza. Muna lahiya. Lahiya lo. Lahiya lo. Ina gida. Lahiya lo. Ina labari. Kina ganin sarki ma har ya ɓaci Kande. Saboda ni. Saboda na kaman soji da ake yi. Kina ga manyan gari sai kaiwa suke suna komowa. Asha, Asha, to ni na tahi. To. To. Dan Geza. An karadi. Yau har da kan kiran sunan da tsohuwa take gaya mun. Ai, dan guguwa sai an aike ka ne ake faɗa ma haka nan. Abinda za ni gaya ma. Na'am. Salukuna wa'annan na cinkuna. Na'am. Ta ɗauki wasu ka kai ƙofar gabas. An gama ranka daɗi. A sake musu ma'aji. Haka za a yi ranka daɗi. Kan azurwa. Na'am. Kan zinari. Na'am. Wasu ka kai su gidan kai gama dabuwa. An gama ranka daɗi. Ka aje. Haka za a yi ranka daɗi. Wasu ma ka kai su ka ɓoye gidan sarkin yaƙi ɗan cima. An gama ranka daɗi. Kayan mu duk kaɗan-kaɗan sai mun sake musu ma'aji. Haka za a yi ranka daɗi. Kan mu ga abin da Allah zai yi. Haka za a yi ranka daɗi. Kuma wannan abu ne daga kai sai ni. Na'am. Saboda na yarda da kai. Haka ne. Abin da za ni gaya ma ke. Haka za a yi ranka daɗi. Allah ya zama. Yan mata. Eh? Yau. Ka sa ta gamar yar uwarta. Yau. Wannan ta hiyar taura sa'a ne ki. Da ni haɗu da ke. Ta gura za ka yi baka gaya mun. Yau imana. Ai na so in ganki. Yanzu kuma na ji daɗi wallahi. In da gida ne da na baka abin nan. Da bari anan mutum da akwai a jikina bari in ba. A ba. To. To madalla eh sai na dawo eh to shi zaka zo a to wannan dai sai da Allah ya maido ni sai da Allah ya maido ni eh Thank you.
Daga sarkin da magaram Ahmad dan Basa aminanka zuwa ga sarkin Kano bayan gaisuwa da fatan alkhairi ila sanadakai na dauki niyyar yaki da kafirawa da suke son manewa kasashe yana son ka bashi hannu bisa kan niyya da ya dauka dan abin da ya shafe shi ya shafe ka sarkin Ahmadu dan Basa da da magara gaskiya Allah ya taimake shi ga ya sarkin da magaram na ji jawabin shi na abu da shi a duk lokacin da ya shirya mu ma a shirye muke za mu kai mishi taimakon mu اللهم اجعل من زنجك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم Ali Jallo, va marier son femme Malam Gabdou. Comment? Ali Jallo. Quel Malam Gabdou? Malam celui que je connais? Malam celui Gabdou. Qui est le notable du sultan? Il est de Kanchi. Bien sûr.
shi da kanshi alijallo mariya malam idan fa malam gabdu shi ta très importance moi nana di moi ali diallo un interprète que j'ai ramené du sénégal shi da kanshi moi nana nana me di la fille d'un notable à Oussa. Tu sais que tu me donnes un renseignement qui vaut son pesant d'or, là. Si tu es sûr de ce qui se passe, est-ce que tu en es sûr? Nana, Nana, Nana. Nana. C'est Nana. Qui, Nana? Qui, Nana? Je ne connais pas de Nana, moi. Nana, songe-toi. Nana, songez-moi. Une femme d'un de mes tirailleurs? Il te raconte. C'est lui qui dit, moi. Ah ah. Mais tu sais que ce que tu m'apprends est un renseignement de première importance, là. Qu'un de mes interprètes, que j'ai ramené du Sénégal, puisse se marier aussi vite avec un notable à Oussa, cela cache quelque chose. Nana, toujours dit moi. Tu m'apportes un renseignement de grande importance, Nana. Toi, commanda. Il faut absolument dire à Nana qu'elle surveille toujours Ali Diallo et ses mouvements avec Madame Gapto et avec le sultan. Il y a beaucoup d'argent pour ça. Beaucoup. C'est très très important. Ah, le fait, je suis content de vous voir, mon vieux. Vous savez que je viens de recevoir des dossiers de la plus grande importance. Dimo m'a envoyé un rapport. Il paraîtrait que l'on aurait surpris des colonnes à l'est de Bilma. Vous connaissez les salines là-bas? Oui, très bien, oui, je vois. On a trouvé des armes. Il était indispensable que je parte. Et dès demain, je prendrai donc deux sections et une escouade. Je vous laisse le reste, vous allez prendre le commandement. Bien. Je compte sur vous. Vous êtes un homme de valeur. C'est pour ça que je vous laisse là. Hein? Bien, mon commandant. Allez, je crois que les hommes sont prêts pour la passation des pouvoirs. Allez-y, je vous rejoins. Mon commandant. Au revoir, le fait. Faites regarde à vous. D'accord. Allez. Section qui restait à Zinder, vous reconnaîtrez à partir de désormais jusqu'à mon retour de Bilma, comme chef, et vous lui obéirez en toutes circonstances, comme à moi-même, le capitaine Lefebvre. Faites mettre au repos. Top 2. Un. Repos. Prenez les ordres. Allah va qu'à la sara. Yoga. Je vais vous dire. C'est chugo. Sanu sarki, kapten ne tayi ko ni traso sawar ga ga maza da ku. Je kace mishi na yarda. Amma sai gobe da marece ya same ni. Kana shi. Malam Gapto. Allah baka nasara. Da sassa hello. Kahuran nan sun turo soji wai suna son shawara da ni. Iko Allah. To amma na ce musu yau ba ni da dama. Na ce ta ya ga musu sai gobe da malici. Gara ma da kace musu su zo gobe. Ai dama Malam Sharif ya ce mumu. Duk lokacin da muka tashi da akwai sa'a, sa'a ta samu. Ai yanzu me ake jira? Ba ko yanzu ba sai a ji a faɗa su ba. Ba sai lalle an tsumaye gobe ba cikin albarkacinka tunda ka san albaka nasara amin shati mamman mu bismillahir rahmanir rahim da yawa arfa ba jami arfa ba jami amin shati mamman amin shati tanu sultan amin ali gallo sultan akwai labari Amin. Wadda zancen kamshi. Jika, fadi. Yau da marece ne komandan babba ya tafi Bilma. Yanzu komandan post hannu captain wa. Ba dalla. Ai sa'a ta tabbata Allah baka nasara. Wannan ma aita a cikin sa'a yake. Allah baka nasara. Amin. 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 Na je ne Kano. Na bar takardar ka wajen sarki.
gaskiya ne an karanta masha Allah abinda ka faɗa yace ya gane gaskiya ne eh kuma yace shi a shirye yake da ya taimake ka ko da wani lokaci madan sha madan haka akai da shi amin dan guguwa eh amin amin dan guguwa kuma na je ne sakkwato gaskiya ne na samu na sadu da malam makaho madan madan duk abubuwan da ka bada in kai mishi ya samu madan yana godiya kwarai madan eh madan ya gode kwarai madan eh amin dan guguwa akwai cikin abubuwan da ka tambaya ya bani waɗannan dan can taimako amin dan guguwa amin amin wannan ta haka ce ta sarki ce ta zama kullun a jikinka baka da waɗannan uku din madalla waɗannan da aka tura yardaddinka waɗanda za su kashe tura wannan a ba kowa guda guda masha Allah kuma waɗannan yace waɗannan na tare da kai wannan malam gabdu masha Allah wannan kuma shati mamadu masha Allah da sharif fadil gaskiya ne kuma abin da yamin yana aiki na masha Allah amin dan guguwa gashe ka amin dan guguwa kuma da ta so ran kai dadi to ya ba da sa'a sha ya duba gaskiya ne yace radda akai niyya babu kamar raja jibran jibran sha Allah a yarda wannan lokacin ya huje jibran kuma a bari sai dare ya raba madan haka mu kai da shi madan eh ko ba haka ba insha Allah amma ha na kankan karan kai da habba dan guguwa kwanta da hankalinka mun san abin da kake nufi ba komi kai aljallo Allah ya baka nasara in sa'in yayi na za mu gama ka da mayakanmu gaskiya insha Allah afiya sanin ka kyau ka je ka da su ka nuna musu inda kahuran suke aje makaman su billahi ina gwara ya malam gabto la ba ka sanin kai ne nike jikinka yana wani sanyi sanyi in magana gare ka ai kun da ka wadi mishi mu dai abin nan mun ce gobe ne gaskiya ne malam gabto to kuma gashi mun da haddin du Allah baka nasara malam yaro bamu ji ba labarin inda yake ba gaskiya ne gobe malam gabtu yaya goban nan kana ji yanda malam makaho ya faɗi yace rajaji beram jinin kafurai ya riga yana ragu zuba kuma yanzu ku zo ku yi zancen gobe kalkamance ho anan malam sharif ya buga ƙasa a gaban mu duka nan yace kullum cikin sa'a muke ko yaushe muka tashi muna sa'a sai mu yi abin da zamu kuma yanzu kan mu zancan wani wane ne malam sharif malamin nasu ka tara bargama mini kogi da ƙorama wata irin magana ce wannan shatima ai kai bahaushe ne ka sani yo kenan ma da ni kake mu da kai da kai ake da ni da kai ni da kai da ni kai a'udhu billahi asha shatima goban ni nace goba ba wani ba Allah baka nasara kun fasa idan kuma kafuran goba za mu fadi musu Allah baka nasara Allah ba mu sa'a malan din goba ya shigo Allah yayi Allah kuma ko ba shigo ba safiya fada su za mu yi goba kafuran Allah ba mu sa'a Allah baka nasara akwai mai tada magana ta ne mu Allah baka nasara to kowa fani da shi kowa Ba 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 ba
sako daga sarkin da bagara yace in tara ku saboda yana so ya yaki jajayen nan kuma yace ni ka hadu a dawo turbin eh gidan mu ne a dawo mako mu ne ku ne shi yasa yace a tara ku kuma saboda ga dabbobi ya ba ku yace ku yanka ku ci nama kuma ku zan ku fara shirye gidan mu ne a dawo mako mu ne Le mercredi 7 mars 1906, le capitaine Lefebvre, commandant le cercle des Indères, devait avoir une séance de travail avec le sultan au Birni sur la place publique. Amadou Dambassa et ses complices se proposaient justement de saisir cette occasion pour mettre à exécution leur projet. Malheureusement pour eux, le cours des événements fut tout autre. Garde à vous! Zaccena ku jugur jugur wannan ya ka bal bal wannan ba a bannan tulu eh na ga sarki komanda eh captain an yi haka an shirya eh malam ba wallahi ba wannan kali ba komi wannan yau kafiri eh bai kwana duka yau wallahi malam ali babu ali ali wallahi babu a kun bi wannan magana ba eh malam wallahi da udurla bari eh Je ne suis pas d'accord. Ah, oui, ah, déjà ça, je suis sorti d'où. Il y a un aïe, mais ça gagne rien. Babou. Ah ouais. Babou. Il y a mal le cul. Au cul. Répète. Ce cul. Ton cul est là, ton cul. Qu'est-ce que je te dirais que je te fous à l'armoire dans le fond de gorgée au lieu de te foutre entre les fesses? Espèce d'abruti. Allez, tiens. Prends ça et demain tu seras guéri. Allez, ouste.